Ambaliya ta ruwa a jihar Borno Maiduguri. Komai idan da farko mu shaida yana da ƙarshe, abu in yayi tsanani addu'a ce mafita jama'ar Borno Maiduguri. Ambaliya ta ruwa a jihar Borno Maiduguri. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. Ambaliya ta ruwa ta zo ciki na Maiduguri, abin tausayi maza da mata yara 'yan gari sun koma tamkar 'yan hijira, wasu na garrari sun bar gidajensu saboda ruwa don hatsari, wasu ma cikin gidajen sun rushe babu bayan gari, wasu ma haya suke yi a gidajen yanzu sai haƙuri. Ruwa na ambaliya a Maiduguri abin tausayi. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. Bayan faruwan haka cikin makarantu ake kwana, wasu an ɗauke su an kai su cikin kam suke kwana, wasu an kai su bakasi su ma anan suke kwana. Rumfunan shaguna wasu bakin titi suke kwana, bakin kasuwarmu mata da maza anan suke kwana. Ga sauro a gunnan amma a hakan kwarai suke kwana, ga yara ƙanana da iyaye duk abin tausayi. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. An yau asara da dama sanadin ambaliya ta ruwa, kayan abinci da dama jama'a wasu sun zamo gawa, gidaje da dama sun rushe ba batun kuma tsayawa, dabbobi har kuɗaɗe kaya na 'yan kasuwa, kayan ɗaki na mata sutura kayan sakawa, da yawa ruwa ya bi kansu kalilan ne suka yi kwashewa. Ruwa na ambaliya an shafa ma abin tausayi. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. Fata na alkhairi jama'a mu yau ga ambaliya, na san abin da ciwo sai kanadi rayuwar duniya. Ubangiji ke kaddara komai nan ku babu jayayya, Allah ka sa ruwan nan alkhairi ne ambaliya, ya zamsila ta gyara a gare mu 'yan Najeriya. Komai zai wuce 'yan uwa amma mu yau juriya, wannan jarrabawa insha Allah da kyan yanayi. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. Mun san lokacin da an kayo Boko Haram a nan Borno, ana nan sai ga gobara ta kasuwa cikin Borno, sannan ambaliya ta ruwa har yanzu dai cikin Borno. Jarrabawa ne 'yan uwa jama'ar cikin garin Borno, bayan da za mu yau faruwar haka babu mai cewa no. Idan tsanani ya shigo addu'a fara kamar nono, bayan wuya sai daɗi daga Allah sarki buwaye. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne. Godiya zuwa ga dukkan jama'ar da suka yi kawo ɗauki, da masu yin addu'o'i da masu taimako cikin sauƙi. Hakikanin gaskiya akwai al'umma masu kirki, mutane da dama sun jajanta sun ba da baki, saboda faruwar ambaliyar ruwa ya rusa ɗaki. Matan da ke kwana a waje Allah ka kawo ɗauki,
Ubangiji ka tsare mu gaba a gare ka mu muna bayi. Inna lillahi jama'a ta Maiduguri, mu yau haƙuri da ambaliyar ruwa jarabta na Allah ne.